To kun ga irin abin da muke faɗi ma jama'a kenan. Yanzu yau Musa Faki Muhammad shugaban kungiyar tarayyar Afirka ya kudda sanarwa ba ECOWAS bace, ba Central Africa bace, ba Africa du Sud bace, ba Africa du Nord bace, ba Africa du West bace ba. Afirka ce dukkanta. Shugabanta ɗazun nan yayi magana akan ya damu, sun damu matuƙa da yanayin da Bazum yake ciki, saboda mawuyacin hali ne. Yau an hana ka cin abinci mai kyau, an hana ka shan ruwa mai kyau, an hana ka ga likitocinka. Kaga wannan abu sojoji abinda kuka yi buku ba adalci. Wannan zalunci ne da tauye hakkin dan adam a matsayin shi kuma dan ƙasa, shi ma matsayin shi na mutum, matsayin shi na dan adam, matsayin shi na wanda ya kamata a bashi kulawa ta kowane hali ne. Abinci ya kamata ya ci mai kyau kamar yadda kowa yake, ko ba ku bar shi bai walwala, ya kamata ku bashi abinci mai kyau ya ci, ku bashi ruwan sha, ku bari ya ga likitocin shi, ku bari ya ga ƴan uwan shi makusantan shi da wanda ya kamata. Ba wai ku je ku yi ta tsare mutum ba, wannan ai zalunci ne. Wallahi kun shiga hakin shi, kuma wallahi sai Allah ya saka mishi. Ai sai dai a ce alhamdulillah. Da farko dai masu rubuta cewa Najeriya ya kamata a juyin mulki, to sako ya je kunnan Baba Ahmed Bola Tinubu da shugaban sojin Najeriya, wanda ta dawo shugaban sojin Najeriya ya fito ya ce ba za mu taba yi wa Najeriya juyin mulki ba. Gashi nan a saman wannan hoton kamar yadda kuke. Bugu da ƙari kuma kungiyar malaman addini ta Najeriya ta yi tattaki zuwa ƙasar Niger domin samun sasanci tsakanin su da China, wanda muna fatan haka Allah ubangiji ya sa amin. So alhamdulillah mu riya addu'ar mu ta karbu. Gashi dai yaki bi iznillahi ta'ala ba za a yi. A wannan hotunan da kuke ta gani yana wucewa, gashi nan za ku tabbatar da cewa malaman addinin Najeriya sun sauka kasar Niger lafiya kalau, kuma bi iznillahi ta'ala muna fatan abu mai kyau ya fito daga bakunan su. Da zarar wani abu ya fito insha Allah rabbi zan zo in koro muku bayani, sai mun haɗu. Amma ra'ayin ku na yan kallo ta bangaren Baba Ahmed Bola Tinubu da kuma shugaban sojin Najeriya, kuna ganin cewa a'a wannan magana isa ta yi, ko kuma shugaban sojin Najeriya ne ya cancanta ya fito wannan bayani? Allah ya samu dace, Allah ya daga Najeriya ya kuma kare sojojin Najeriya.